da malakatin na yaro ka hanyar da nisa take ko haka za ki daure a dami mun kusan karasa da kusan take biyu ko uku ba kwarai da gaske sai bana da kai maza bisa kanku ni kura ba kurari ba ni kura ba farar kura ba ni kura mace awakin sarki aradu kowa kaga ya jirim ya junkum ya yi tagumi ni ya tunani wace ku bi wannan hanya wallahi ba mu sani ba wallahi ba mu sani ba ku sani ba to wannan hanyar mallaka ta ce wannan jejin mallaka ta ne ke a tsakanin abinda nake so da kai ka caje mun wannan kaya an gama ga mu dan kisa muka zauna a nan daji dan mu kashe mutum ba wani abu bane a gunmu amma tunda kai biyayya zaka gama da duniya lafiya ina son in sanar da kai duk lokacin da zaka biyo nan a riko mana namu kaso to mun gode a wuce yanzu malam duk kudin da muka tara mutanen nan sun kwashe ya dami kenan wanda ya zami da kaddara tunda aka Allah ya kaddara ba yadda zami mu kauce kaddara shi rabo naka ne ko ta ya sai a shiga hannunka tunda kika ga ya fita da sanin Allah in kuma muna da rabo Allah sai mayar mana da wani yanzu ki kwantar da hankalinki ki hakuri mu je mu gaisu wannan haka daga bisani sai mu dawo mu zo mu wuce tana yana bi ita za mu damu na hanyar kenan guda daya Allah zai kare mu ba komai karki damu mu je mu gaisuwar haka ya zame mu je kawai mandiya inda rabo Allah zai mayar mana da wani ba komai Gizago wannan kuma da ni da kai za mu raba kai daidai wannan jawala kuma da shauran wannan kayayyaki mallaka ta ne kiya ne mai gida kowa ya bi wallahi a mai gida in kai ka dauka ai daidai ne amma ya za a ringa raba mana kuɗi Gizago kamata ya ce harkar nan fa duɗe ne fa a ringa raba mana ni da shi daidai kawai na ga ba wani fi na a harkar nan ba Small, wai me yasa kake raina ni ne? Ni da kai kana nufin daya muke ne? Ni ba sa'an ka bane billahi allazi la ilaha illa. Yaga harkan nan fa tare ne ba za a ce. Wallahi yanzu sai in aika kai. Ba na son wata hayaniya. Ni na san yanda zan yi. Wannan ka je ka siyo mana abincin 700. Ka biya ta wajen Sani Ranjit ka siyo mana taba ta 300. Ka tabbatar taba Sani Ranjit ta fi kyau. Maza ka ji. amma mai gida wannan yaron wallahi sai na karanta mai karatunsa billahi lazi kai Gizago rabu da shi ni na san me nayi abinda kwanai shine yanzu in ya kawo mana wannan abincin kawai sai mu wular da shi kaga duk wani abu nan gaba to ai in ban yi haka ba ni ma da kake gani wata ran wannan yaron shege kana ganin shi haka wallahi zai mu ka bar shi kawai ya zo mabatar da shi kura ba kurari ba kura mai shigan gari da kirari Tinta mutanen nan na fahimci cewa sun fara bambanta na a cikinsu ya kamata in san ta yi wannan abinci da na sayo kuma ya kamata in sa abin kowa ya mutu in dau dukiyar in ce iya wata kata ita kwara in sa kuba abin kowa ya mutu
very small dan hakin da karela wata da shi ke dole mai ke akucin ku Allah ya taimaki mai gida Abbas mu kai yanda ka san an aiki bawa garin su kawai ka je ka wani can take a can wallahi mai gida na tar layi ne yayi yawa oke ya na san kai su murba ka wasa kawai ajiye mana abinci Gizago mai gida kura kaga ya tafi Barzau malga ya sala mu abin da ya kamata mu sai mu ga Zubairu kawai mu zuba Allah mu zuba kulu wa sharabo kai shegen ci gare ka kamar gara shi isa gashi nan ka zama dimimi ni tsoro nake wata ran wallahi kar a biyo mu a kama ka ka tona mana asiri ba daga nan dan Allah zo mu tafi Gizago kulu wa sharabu kuma kana da gaskiya kulu gyara mana shi wa sharabu ai ci da sha shi ne mutum su sun mal an wuce wallahi ka san girman Allah ha ina jin yunwa gida ruwa ko kuma ga hegen mun heke shi da ya kawo ma ruwa wallahi ba karamin abu bane zumunci na da daɗi a rayuwa kin ga dai ba ko ba mu kai musu duniya a mandiya da shi da sun mutu kuma ga dukiyar mu a dan me za mu gudu ga dukiyar mu muna kallo a dukiyar mu ta mu ce ya halatta mu ɗau kayan mu mandiya ungu kin ga abin da nake gaya miki duk abin da Allah ya kadarta rabonka ne to sai ya shiga hannunka komai ruwa komai iska kuma hausa sun ce rabon kwado baya hawa sama ko ya hau zai sauka yau ga dukiyoyinmu duk sun shiga hannunmu su kuma sun mutu a banza mu tafi mu bar su ga duk sun yi mushi